anka cin ka abincin ga ina ganin ba nan ba nan ka baren koma kai aje nan nan haba malam ba a magana ana sallah haba alisa gaba ɗaya duk ba su da sallah nan a to ai daga ni sai liman abban mai magana ba to ni jahili ne da zan yi magana ana sallah